A ki ce banza ta faɗi kenan. A yanzu dan zo. Ai ba zan bari ba. Jidani ba ne mintuna kawai. Okay yana hanya to. A za mu jimba da ki haraka yau. Wanda ake so ya samu. Kin ban tsoro ai. Ai na tunanin shine. Amma da kin tabbatar bayanan ko? Ya fita mana. To ai kin san ba mu da lokaci ya kamata mu je mu abin da ya kawo mu ko? Bara ina zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ta sa na manta